Labaran duniya. Labaru da dumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity. Jama'a masu kallon tashar Unity TV, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci da muke kama ko labaran duniya. Da farko ga muhimman kanunsu. A cikin labaran nan muna ɗauke da rahoton da ke cewa hukumar INEC ta yi rashin nasarar yunkurin dakatar da yin rajistar katin zaɓe a ranar 30 ga watan Yuni. A gefe guda kuma ƙungiyar Ipman ta ce ba zai yiwu a dinga sai da man fetur akan naira 165 ba. Sai kuma a jihar Sokoto inda aka samu nasarar kubutar da mahajjatan jihar daga harin 'yan bindiga. A labaran ƙetare kuma ana tururuwa asibiti don sayar da ƙoda a ƙasar Kenya. Da ƙarshe kuma za mu kawo muku labarin wasanni inda za ku ji cewa Eto ya amsa laifin rashin biyan haraji fan miliyan 3.2 a Spaniya. To kanin labaran namu kenan, yanzu cikakkunsu za su biyo baya tare da ni Hadiza Ahmad Hassan. Mai shari'a Mobolaji Olajuwon na babbar kotun tarayya da ke zamanta a garin Abuja ya umarci hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa wato INEC da kada ta dakatar da yi wa 'yan Najeriya rijistan katin zaɓe a ranar 30 ga watan Yunin da muke ciki. Mai shari'a Olajuwon ya yanke wannan hukunci ne bayan sauraron wata bukata da kungiyar Serap ta shigar a babban kotun. Serap dai da wasu 'yan Najeriya guda 185 sun shigar da INEC kara tun farkon wannan watan, inda suke tuhumar hukumar zaben akan kokarinta na dakatar da rijistan katin zaɓe a ƙarshen wannan watan. Wanda a dalilin hakan ne ma suka buƙaci kotu ta bada damar ɗage ranar domin al'ummar Najeriya su samu damar mallakar katukan zaben su. An dai ɗaga ci gaba da sauraron ƙarar zuwa ranar 29 ga watan Yuni. Shigar da ƙaran da ya biyo bayan ƙudurin INEC ne na ƙara wa jam'iyyun siyasa wa'adin kwana 6 don gudanar da zaɓukan fidda gwani daga ranar 3 zuwa ranar 9 ga watan Yuni. To amma hukumar ta kasa ƙara wa'adin ci gaba da gudanar da rajistan zaɓe da ake sa ran kammalawa a ranar 30 ga watan Yunin da muke ciki. To a jihar Sokoto kuma gwamnatin jihar ta tabbatar da kai hari kan jerin motocin maniyata aikin haji da suka fito daga ƙaramar hukumar Isa. Maniyatan suna kan hanyar su ne ta zuwa garin Sokoto babban birnin jihar domin tashi zuwa ƙasar Saudiya. A lokacin wasu da ake zargin barayin daji ne suka aukawa ayarin motocin. Sai dai sanarwar da gwamnatin Sokoto ta fitar ta ce maniyatan sun isa garin Sokoto lafiya tare da rakiyar jami'an tsaro. A cewar kwamishinan sadarwa Isa Bajimi Galadanci, tuni aka ci gaba da shirye-shiryen kwashe maniyatan aikin hajji zuwa ƙasa mai tsarki ba tare da wata matsala ba. Yankin Isa da ke gabashin Sokoton na daga cikin wuraren da 'yan fashin daji ke kai hare-hare sosai a arewacin Najeriya. A nan ne watannin da suka gabata ake zargin 'yan fashin dajin sun ƙone motar fasinja ɗauke da mata da ƙananan yara yayin da suke ƙoƙarin ficewa daga yankin don tserewa rikici. To har wayo a fagen tsaron kuma akalla mutum 3,478 aka kashe yayin da aka yi garkuwa da mutum 2,256 a Najeriya daga watan Disamba shekarar 2021 zuwa watan Yuni shekarar 2022. Jaridun cikin gida sun ambato wasu alƙaluma daga cibiyar nazari da binciken lamuran tsaro ta Najeriya wato Security Tracker, wadda ta tattara jerin har-haren da suka faru daga watan Disamba bara zuwa yanzu. Kamar yadda rahoton ya nuna, a watan Disamba shekarar 2021 an kashe akalla mutum 342 yayin da aka yi garkuwa da mutum 397 da suka hada da manoma 45 a jihar Nasarawa. Rahoton ya kuma nuna cewa a watan Janairu an kashe akalla mutum 844 yayin da aka yi garkuwa da wasu 603. Sanannu daga jerin hare-haren a watan su ne na jihar Zamfara da Niger, inda aka kashe sama da mutum 400 a tsakanin jihohin biyu.
Nigerian Security Tracker ta kuma gano cewa mafi yawan har-haren da mutanen da aka kashe a arewacin ƙasar suke. Duk da a kudancin ƙasar ana zargin ƙungiyar 'yan awaren IPOB da aikata wasu kashe-kashen. Amma a arewaci an fi zargin barayin daji da suka addabi yankin arewa maso yammacin Najeriya, musamman jihohin Kaduna, Katsina, Zamfara, Sokoto da kuma jihar Niger. Litinin 20 ga watan Yunin shekarar 2022 ta kasance ɗaya daga cikin ranakun da al'ummar jihar Legas ba za su taɓa mancewa da su ba, domin ɗaruruwan mazauna jihar sun shafe awanni suna bin layin neman mai a gidajen man jihar. Wannan kuwa ya faru ne a sakamakon ƙarancin mai da ya shafi sana'o'in jihar daban-daban na mazauna jihar. Kazalika an rawaito cewa adadin ababen hawa a jihar ya ragu ba kamar yadda aka saba gani ba a baya, inda aka yi ta hango fasinjoji a jibge a tashoshi suna jiran ababen hawa. A yayin da ake matsawa wasu biyan kuɗi mai yawa don tafiye-tafiye inda za su je, wasu kuwa yanke shawarar tafiya da ƙafar su suka yi don zuwa gidajensu, kasuwanni da kuma ofisoshinsu. Ana da yi tunanin wannan wahalar man fetur da aka shiga yana da alaƙa da batun shiga yajin aikin ƙungiyar dillalan man fetur masu zaman kansu ta ƙasa wato IPMAN. A lokacin da yake hira da manema labarai, shugaban kungiyar IPMAN reshen jihar Lagos, Akin Akinrinade ya ce 'yan kasuwar mai na shan wuya wajen kasuwancinsu a dalilin tsadar man diesel. Ya bayyana yadda farashin man fetur ya tashi a depo-depo da yadda tsadar gas ta shafi yadda suke tafiyar da gidajen mansu da sauransu. Akinrinade ya ce ba abu mai yiwuwa ba ne su iya sayar da man fetur a kan kuɗi Naira 165 a kan kowace lita, yana mai ƙara da cewa farashin ya haura daga Naira 175 zuwa Naira 178 a kan kowace litan mai. To kuma a gefe guda wani jami'in soji ya bindige wani ma'aikacin gidan man AYM Shafa har lahira a hanyar Boso na ƙaramar hukumar Cancaga a jihar Niger. A cewar wasu rahotanni lamarin ya faru ne da misalin karfe 1:30 na ranar Litinin, a lokacin da hatsaniya ta kaure da sojan da ya je shan mai da mota ƙirar Hilux bayan ma'aikacin gidan man ya dakata da sayarwa. An rawaito cewa ma'aikacin gidan mai suna Yusuf Sa'ad da aka kashe ya fuskanci sojin ne a lokacin da suke azalzalar manajan gidan man akan sai ya siyar musu da man. An bayyana cewa mamacin ya yi yunkurin dakatar da ɗaya daga cikin sojojin da ke azalzalar manajan nasu ne, inda a nan take sojan ya harbe shi har lahira. A lokacin da aka tuntuɓi kakakin rundunar 'yan sandan jihar Niger, DSP Wasiu Abiodun ta wayar tarho ya tabbatar da faruwar lamarin, inda ya ce tuni aka fara gudanar da bincike kana an sanya jami'ai domin tabbatar da tsaro a gurin. To har wa yau a ɓangaren tsaro rundunar 'yan sandan Najeriya ta sanar da cewa masu garkuwa da mutane sun saki tsaffin shugabannin hukumar ƙwallon ƙafa ta NFF. Tun da farko masu garkuwar sun buƙaci kuɗin fansar mutanen da suka haɗa da tsohon sakatare janar na NFF ɗin Sani Ahmad Toro. Sani Toro ya shafa shekara 6 yana jan ragamar NFF daga shekara 1993 zuwa 1999. An kuma yi garkuwa da su ne ƙarshen makon da ya wuce tare da tsohon kocin 'yan wasan Najeriya 'yan ƙasa da shekaru 23 Garba Ila da Isa Ja a kan hanyarsu ta zuwa Bauchi daga garin Abuja. Sai dai babu bayanai kan ko an biya kuɗin fansa ne kafin sakin mutanen. To a labaran ƙetare kuma babbar asibitin gwamnati a ƙasar Kenya ta ce ana samun ƙaruwar mutane da ke son sayar da ƙodarsu a asibiti. Wani saƙo da Kenyatta National Hospital ta wallafa a shafinta na Facebook na cewa mutanen na yawan tambaya ko a nawa ne za a sayi ƙodarsu, inda ta ce wannan ita ce tambayar da aka fi musu a shafin nasu. Sai dai a cewar asibitin tana shawartar mutane da ke da wannan niyya da su fahimci cewa ana bayar da ƙoda kyauta ne ga masu buƙata, kuma asibiti ba ta sayan ƙoda. Ana ta'allaka matsanin da ya sa mutane ke son sayar da ƙodarsu don samun kuɗi da matsalar tsadar abinci da kuma man fetur. Ko a farkon watan nan Bankin Duniya ya gargaɗin cewa gabashin Afirka na daga cikin yankunan da ke fuskantar matsin tattalin arziki saboda yaƙin Rasha da Ukraine da kuma annobar corona.
To sai kuma a fagen wasanni inda tsohon ɗan ƙwallon tawagar Kamaru Samuel Eto'o ya amsa laifin cogen harajin fan miliyan 3.2 a lokacin da yake taka leda a Barcelona. An yankewa gwarzon ɗan ƙwallon Afirka karo 4 hukuncin wata 22 na je ka gyara halinka bayan da ya halarci zaman kotun a Spaniya ranar Litinin. Haka kuma zai biya kuɗin da ake binsa da kuma tara fan miliyan 1.55. Masu shigar da ƙara a Spaniya sun zargi Eto'o da ƙin bayyana kuɗaɗen shiga da aka yi tsakanin shekarar 2006 zuwa 2009. A wani labarin na daban, ƙungiyar Arsenal na dab da kammala sayen ɗan gaban Brazil Rafinha daga Leeds United. Kasancewar Barcelona ta ja baya a zawarcin ɗan wasan mai shekaru 25. Yayin da Tottenham ta tuntuɓi wakilin gwanin ɗan wasan Denmark Christian Eriksen a 'yan makonnin da suka gabata, amma kuma bata ci gaba da bin magana ba kan tsohon ɗan wasan nata mai shekaru 30 wanda ya yi rabin kakar da ta gabata a Brentford. Sabon kociyan Manchester United Erik ten Hag ya gaya wa ƙungiyar cewa yana son ɗaukar Eriksen da kuma ɗan wasan tsakiya na Barcelona Frankie de Jong ɗan ƙasar Holland. To kuma da wannan rahoto na wasanni muka kawo ƙarshen labaran namu na yau. Amma kafin mu sallama da ku kada ku manta za ku iya ci gaba da bibiyar ƙayyadattun shirye-shiryenmu ta kafafen sada zumunta da suka haɗa da Facebook, Instagram, YouTube da sauransu duka at Unity FM TV. To a madadin kowa da kowa musamman Bashir Musa da ya tace labaran, sai ni Hadiza Ahmad Hassan da na karanto nake fatan za ku ci gaba da jin daɗin ku da tashar haɗin kan al'umma. Unity TV, murya cikin nazari. Bisalam. Labaran duniya. Labaru da ɗumi-ɗuminsu. Babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.